Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana alamar like. Yau abin da za mu koyar akan shine hanyar da za ka saving ɗin lambobinka duka ka mallaka a Gmail. Saboda kiyaye rana za ka iya wayan gari wai ka taɓa ta ko kuma ɓarawo ya sace. To hanyar ita ce da farko, amma farko kafin ka yi wannan amfani da abun nan sai ka tabbata kana da Gmail account saboda yana da amfani. Farko sai ka nemi wajen inda aka rubuta contact ɗinka sai ka danna. In ka shiga contact ɗinka ga wata ɗan layuka guda uku a sama sai ka danna. In ka danna sai ka danna setting. Ka danna setting sai ka zo ka shiga import. Gashi nan a layi na shida ne kuma bakwai. Sai ka danna. Sai ka duba a ina ne lambobinka suke. Misali ace lambobina suna sim 2. In ka danna sai kuma ka danna da wannan kake paste sai ka danna next. Sai kuma a ina ne kake so, wani Gmail kake so ka saving ɗin lambobin. Bari in saving misali wannan Gmail. Gashi nan sai ka zo ka danna next. Ga lambobin naka duka sai ka selecting ɗinsu all. Gashi lambobi guda 120 sai ka danna OK. In ka danna OK shikenan sai ka saman nan ka duba. Gashi nan ya nuna copy contact successfully. Ya riga ya copy lambobi guda 120. To yanda kuma za ka saving ɗin sabuwar number. Misali ka sa number 65 2 65 2. Yanda za ka saving ɗin sabuwar number nan sai ka je ka danna create new contact. Misali ka rubuta suna haka. To kafin ka yi sai ka danna nan 72. Sai ka nemi email ɗin da kake so ka saving ɗin shi kamar haka. Yauwa ka saving ɗin nan sai ka zo ka danna save. Shikenan. Ko da wayanka ta ɓata duk lambobinka ba za ka rasa ba. Assalamu alaikum.